Jago Ali jar magade yan babban gari mun taru assalam salam yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali jar magade ayi yarani yan babban gari ku zo yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali an ja daga ayi yarani yan babban gari ku zo yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali an ja daga dan jasar da wata na gidauniyata ga tsumagiyata na fice da suna Ali Nuhu Sarki sannan ya wasila na kita ka birki na fice da suna yan babban gari mun taru assalam salam yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali an ja daga da kunshin madadi ne suna ayi yare yan babban gari ku zo yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali jar magade da kwarsan uku ba mun da jana zo babban lafiya ba gundun jana kan zo suna na kumarci na hana su barci jinsi ba ni kunci fice da suna yan babban gari mun taru assalam salam yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali an ja daga zubai da na zo na wuce ki tun can ni rashi da na zo kafin ke akwai can ni zubai na haske na riga ki haske ni Maryam da sake ni ma zan yi suna ayi yare yan babban gari ku zo yau babban gari za a yi gasa da Jago Ali jar magade El Mustapha Barzo ga gwani da suna ni Osha Barzo na fice